Hello? Ko fishi kike kyau kike to na kuma ga cikin shi duniyar kyau ke Series yan uba gagarumin fim din nan mai suna yan uba ga bakula. Yadda gari yake da rana ga baki daya kun aka ce ma hudu ta yi duk sai jikina ya mutu. Ai ba ka ba mu abincin da ya kamata. Oga na ga fa kamar akwai yaya ta ka gane a wajen na tashi kadai ne. Kawai oga sai kun zo kawai duk abin da ya faru ni ina jefi. Ko ku ya gani oga gaskiya yaya ta ce kuma za ta iya dan da dokuwa. Karan Allah ka wannan mugun. to ajiya dama na su magana da ki ina jin ka. To kai ina ruwanka? Kudin ka ne? Ina kudin ubanku ne gaba daya. Dan ya ci ai ya ci halak. Me ne naka a ciki? Uba gyara hattara sai a wannan fim mai suna yan uba sai ba kun kalla za ku tabbatar da gyara da kyamata. Oke baka ma san me kai nake ka so ka kashe mu yar ko Garin fitaccen wannan series mai suna yan uba gar ku bari a baku labari lalle bi ya Hawa. Ka dai na riga da irin garurin. ya ku na son yin ga mutum kuma ya kawo wallahi kin san Ke? ku ne mana ku a kasuwa insha Allah wannan series za mu zubi muku shi ɗaya ga sallah gar ku bari Ya ka saka wanda ya guda wannan. Ka san su ne? sai Tambaya kake su waye? Suwaye kake tambaya? Suwaye kai ba za ka Rike su mana. ya hakuri Tsanan mare ki kina ce mun ya hakuri. Jubeta. Ƙarya ne ba wani ciwo in gaya maka. Munafinci ne kawai hajiya. Sai ki bari duk inda kuke haɗa ku saba ku je can faɗa ma wuce mu tafi ki kale ɗan rainin wa. Gaggan 'yan wasa kamar jaruma Jamila Lasko jarumin malam da SK ga na Maliku. Kabir kana ji kawai ka turo yaran su ma yaran na aiki kawai ya ce sai ya tona asirin abin da kake a kamfani. Kula zaki siya ko kun kira sa wanne zaki dauka. ni kowanne ma ina so ne 'Yan uba haddara kyara sai a 'yan uba. Na wayoyin nan na ku duka sai kun ba mu wayoyi. ba akan me na An san wancan wayan hannun wancan. Ba za ki baya bane na ka ba maki a wuya ba za ki. Umar za ka tafi duraka. Da gaske kake an kashe shi? ka isa ka tsara min abin da ban yi niyya ba Ina gaya maki. Mahaifinka kuma a gaskiya ba za mu iya ba oga gaskiya. Ina da ayo kuri oga. Ba magana nake bane. Ke, ku da irin ji, oga ne ke miki magana kina. Rabu da ita. Wai ke? Ba ga miki. Ina son ki bane. Kuma na sa doka cewa ban so in ganki da kowa ne za ki rika tsaya da wasu? Ko ba ga miki bane? wannan wani irin magana kake faɗa min wanda ban san menene ma manufanka akan shi ba wai ana soyayya dole ne Yan uba an haɗa rikici abin tausayi abin al'ajabi abin dariya duk a cikin yan uba wasu ya gar ku bari a baku labari ku bibiye mu a wannan channel namu mai suna yan uba TV don ku samu nishadi ku samu abun da gaggagan shahararrun yan wasa da masu bada nishadi abin al'ajabi abin ban tausayi kai sai ma dai ku kalla samu bari